Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, ina so ne ɗan yi wani ɗan jawabi kaɗan akan wasu abubuwa da suke faruwa, amma wai jawabi na fa ba wai akan Rahama Sadau ba ne, saboda na ga har yanzu zancen Rahama Sadau ya ɗau zafi. To jama'a, gaskiya ne tunda Rahama Sadau dai ta yi kuskure, kuma na ga malamai da dama sun fito sun yi bayani, sun yi magana, sun yi faɗakarwa, sun yi wa'azi a duk abin da ta yi, kuma Allah ya saka musu da alkhairi game da maganar da suka yi. To amma gaskiya fi sabilillahi malamanmu, especially na ga yanzu akwai matasan malamai masu jini a jiki, waɗanda kuma ya kamata ne a tsira tare, a faɗi tare, a shiga ko'ina tare. So gaskiya fi sabilillahi malamai, kun san irin yanayin yadda ƙasar nan tamu take ciki, especially ɓangaren arewacin Najeriya. Muna fama da rashin tsaro da tashin hankali da cututtuka iri-iri. So ya kamata a ce ku ringa faɗakarwa sosai, ku ringa magana akan duk waɗannan abubuwan da ke faruwa, har gwamnati ita ma ta ji waɗannan wa'azuzzuka naku da bayani akan duka abubuwan da kuke yi na game da rashin tsaron arewacin Najeriya. Da Allah da Annabi ya kamata ku ba da contribution sosai, duk da akwai malamin da na ji ya fito ya yi magana akan cewa su gaskiya fi sabilillahi ba a kiransu, ba a neman shawarwari daga wajensu. Haka ne, amma kuma ai ba za ku daina aikin Allah ba. Ya kamata ku ci gaba da yi, ku ci gaba da faɗakarwa, ku ci gaba da yi wa shugabanni wa'azi, saboda su gane cewa wannan duniyar fa ba matabbata ba ce. Dole duk abin da ka yi to za ka gani a ƙwaryar shan ruwanka, ko kuma za ka gani a abin da ka girba. Wato gaskiya fi sabilillahi ya kamata a yi magana. A yau da na tashi na ji an ce wai a rasa ina yunwa ta addabi mutane irin a arewacin Najeriya. Ka duba, da irin mu ne muke da abinci, mu daga arewacin Najeriya ake kaiwa kudu, amma yanzu wallahi wai sai da na tashi na ji wai alƙalima sun nuna cewa an yi analysis, an gani wai ga baki ɗaya yanzu arewacin Najeriya suna cikin yunwa, suna cikin matsala. So gaskiya fi sabilillahi abin babu daɗi, amma kuma duk gwamnonin Najeriya, especially na arewa, sun ɗebi kayan abincin da aka ce a ba mutane lokacin covid-19 sun ɓoye. Wallahi tallahi ba su da imani. Wallahi gwamnonin nan, wallahi ku ji tsoron Allah. Mutane suna cikin wani yanayi, wai ka duba ka gani ma, saboda tsabar rashin hankali, saboda tsabar rashin imani irin na mutane, wai har gwamnan Kaduna ne yake magana wai mutane duka wai su dawo wai da abubuwan da kayayyakin abincin da suka ɗiba, saboda ya raina wa mutane hankali, ya raina wa kansa hankali. Saboda haka jama'a, da sauran malamanmu, ya kamata a ci gaba da faɗakar da gwamnati, a ci gaba da musu wa'azi akan su gane duka irin waɗannan abubuwan da suke yi fa ba fa daidai ba ne. Sun bar mutane cikin yunwa, cikin bala'i, cikin wani yanayi. Su kawai sai ka ga wai mutum ɗaya ga baki ɗaya ya kwashe kuɗin miliyoyin mutane. Gaskiya kuma, magana ta gaskiya, yanzu kuma wani abu ne wanda Allah ya sa muka gane cewa fa ba fa laifin shugaban ƙasa a cikin wannan lamari. Shugaban ƙasa yana daidai iya bakin ƙoƙarinsa, amma kuma waɗannan na kusa da shin nan, especially a wani na kusa da shugaban ƙasa, wai Garba Shehu, wallahi waɗannan mutanen ba mutanen kirki ba ne, kuma tsakaninmu da su Allah ya isa. Su ne za ka ji sun fito suna ta wani surutun ƙarya da wofi. Wato mu ba za a tsaya ana mana wani surutun ƙarya da wofi ba. Mun gane, mun sani. Saboda haka babu wani abu da yanzu waɗansu 'yan gwamnatoci za su fito suna gaya mana na ƙarya da ƙaryayyaki.
mu yanzu an yi walƙiya mun ganku mun san ko su waye, ba kwa son ci gabanmu, ba kwa son 'yan arewa. To yanzu wallahi mun gane kuma ba za mu taɓa tolerating irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka akwai bayani sosai da zan yi, wannan kaɗan ne daga ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.